So game da harkan kasuwancinka, ko za mu iya sanin wani irin ƙalubale ka fuskanta a cikinta? To gaskiya dai kamar yadda ka sani na rayuwa, kowane lokaci idan mutum zai yi sana'a dole sai ya kowane irin abu za ka yi na ci gaba na rayuwarka sai ka fuskanci ƙalubale gaskiya. Haka ne. To gaskiya na fuskanci ƙalubale daidai da amma alhamdulillah muna lallaɓawa ana tasowa a hankali a hankali. Haka kamar yadda na gaya ma ɗazu ga wani ne zai kira ka a waya ce ka mai hula guda 100, guda 50 za su yi program. So ba zai kira ka ba zai dai baka ratar da ci ga abin da yake so ko filan yake so shi dai zai ce ka kira shi idan ka gama. To yanayin rashin capital a hannu yana ba mu struggle sosai. Wani ma game da haka zai kira ka ka ce ka gama ka ce mai baka gama ba kana ƙoƙarin ka bubbuga ka haɗa mai amma zai kira ka ce mai baka gama ba zai yi fushi. Dan gani yake ai tun da ka fito sana'a ya kamata a ce kana da abin da za ka yi sana'ar da shi. Amma to me kana fama da wanda za ka siyar sannan gashi an kawo ma sana'a ka yi kuma ba ka da ƙarfin yi. So gaskiya muna fuskantar irin wannan barazana amma ka ga da a ce kana da capital a ƙasa irin waɗannan mutanen suka kira ka za su ji daɗin business da kai wata rana za su ƙara kiranka saboda ka musu komai cikin sauri. Amma to yanayin capital a hannu gaskiya abin da ƙalubalen da muke fuskanta kenan. So wani irin taimako kake nema haka game da harkan kasuwancinka? Ko akwai irin manyan 'yan siyasa ko wasu ne masu irin hali da ke taimaka muku haka? Gaskiya dai taimako sai dai irin na addu'a wanda iyaye ke yi da 'yan uwa. Amma wani ya ce ma wai ga wani abu gashi don ka ƙara wa sana'anka gaskiya ba mu samu ba har yanzu. Saboda yanayin ko abin ba a yi ta namu ne ko ba mu sani ba. Ka ga dai mu ba mu harkar irin daba haka rashin ji tayar ma mutane da hankali. Kowane lokaci muna active wa sana'armu. To a tunanina ina ganin kamar mu irinmu ne ya kamata a nema a society. A tallafa ma irin wannan abun. Saboda ko da gaba ni ma zan so in ɗaga wani na ƙasa na ka fahimce ni. Amma ba a yi min haka ba. Duk da dai ba na fatan ni ma in ce mai irin wannan ra'ayi amma idan an mun ni ma zan ji daɗi idan na kai wani mataki zan so in ɗauko na ƙasa shi ma in mai da shi irin yadda aka mai da shi. So wani irin kira kake yi wa manyanmu ko in ce 'yan siyasa don gane